Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a yau a wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka gani a tun a title na wannan bidiyon, zan nuna muku hanyar da zaka samu kuɗi, wato aka ce kuɗi ta wani platform wato wanda ake kira da Cashzim. Zaka iya samun kuɗi da zai kai kimanin naira 6,000 ko 5,000 daga yanayin dai ƙoƙarin da kai, kawai shine yanayin samun ka a wannan application din. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, in baka samu ka wani subscribe ba, ka samu ka danna mana alamar subscribe, sai ka danna mana alamar ƙararrawa, sai in bidiyon ya burge ka samu ka danna mana alamar like. Mun gode, mu shiga domin a fara bidiyon. Da farko zaka fara zuwa ka nemo Google Play Store ɗinka. In ka danna link din zai kai ka cikin Google Play Store, sai zaka iya searching ma, zaka iya danna link, zan ajiye muku shi a ƙasan description na wannan bidiyon. In ka danna link din zai kawo ka Google Play Store directly, kawai sai kai downloading. Amma mu tun da mun riga mun yi downloading, kawai zan nuna muku yadda ake buɗewa ne wannan application din na Cashzim. Gashi nan kana ganin logon shi wannan ja, sai ka taba shi akan haka. Bayan ka taba kamar haka, zai watso wa fuska kamar haka, sai ka taba akan alamar login din nan gurin. Kafin ka taba akan login din nan, ga wani guri nan inda aka rubuta, zaka dan jira shi ya dan kalli ba bidiyo kamar haka. Amma mu za mu wuce gurin ne saboda kamar cewa muka tsaya bidiyon ya gama zai dan yi tsayi abin da yawa. Yawwa, bayan ka gama da wannan, sai ka taba kan wannan alamar janna wadda aka rubuta login nan, zai ka je kai sign da Google da ma duk abin da kake so kai. Kawai dai in ma Google ne, in ma Facebook ne, kawai dai sai ka shiga. Bari mu shiga bidiyon mu ne yanku. Nan kawai zaka taba login Facebook din nan, amma ina baka shawara da ka yi da Gmail din nan, sakamakon cewa zai fi sauki. Sai ka taba akai, sai ka jira shi zai sace, zai bude ma. Bari mu jira shi ya bude, yana sace ne. Bari yanzu zai bude mana. Yau bayan ya bude, zai nuna duka email din da ke kan wayarka. Mun riga mun yi da na farkon nan, bara mu yi da na ƙasan nan, sai mu taba akai. Yawwa, bayan ya buɗe zai watso ma fuska kamar haka. Zai ce zai nuna alamar ƙasar location ɗinka, kawai directly ma zai nuna Najeriya ko ma wace ƙasa kake, zai nuna kawai ƙasar da kake, sai ka taba kamar haka. Akwai bamit. Waya ta yi daɗi. Bayan ka taba, kawai zai dawo fuska kawai sai ka taba kai Google din again, sai ka jira shi ya sace domin buɗe, ka sake abin nan ɗinka. Zai kai ka kawai gurin da zaka yi login, kawai ka taba akan wannan logon na ƙasar ka. Bayan ka taba, kawai zaka rubuta N, kawai ma directly kawai zai nuna Najeriya. Yawwa, bayan ka danna wannan alama, za ta kawo ma fuska kamar haka. In ta nuna fuska akai haka, akwai yadda zaka kai earning coins, amma ni na riga na daddanna nawa. Amma bari mu shiga kamar nan. A misali, in karatu zaka yi nan, ka gani gurin invite ne, ga invite code din ka nan ma. An kana so kai abin da yake copy shi, kawai ka je ka sa a gurin da aka ce ma invite code, kamar irin nan kenan. Bari in dawo daga nan in nuna muku daga irin, bari mu gani. Sai ka dawo mi din nan, in ka taba alama akan mi din nan, in ka dawo daga gurin mi din nan, zaka ga sunan ka, ga mai duk ga invite code, ga nawa kai earning a coins kin. A gani coins din earning coins 3,322 ne nan coins din da ne earning kenan. Kuma ina so in je in ƙarin earning wani, zan dawo daga nan. In na dawo daga nan gurin nan, alamar nan ta ƙasa, what nan gashi nan dai. Misali, wannan labarin nake so in karanta, dama labarai da karanta, sai kai earning coins da shi. Kada karanta wannan, zaka in ka duba zaka ga wata alama nan anan. Wannan alama da nake taba kenan, tana yin cizi ya rawul, kai ta janta ƙasa. Nufin su a tunanin su, idan kana jan shi ƙasa, kana karanta rubutun da yake gurin kenan. Idan kuma ka tsaya, shi ma abin zai tsaya ne. Haka za ka yi ta ƙasa, kai ta ƙasa da shi, za ka yi ta ƙasan shi har sai ya cika. Ok, ka nan tsaya yanzu nan, bari ya ɗan cika. Za ka ja shi ya ƙasa, kai ta ƙasa. Yawwa,
hankali, bari mu gani, bari mu jira shi domin ya cika. Na ga labarai nan da hotuna duka ta ƙasa. Yawwa to kun ga yanzu ya cika. In ma muna sai mu taɓa shi kawai haka zai yi loading domin ya buɗe. Yawwa kun gani wani abun ya sake fitowa again, mun riga mun cika wancan. To haka za ka yi kai ta earning coins. In ka dawo daga nan gurin za ka coins ɗinka ya ƙaru. Bari mu dawo ku gani, sai ka taɓa wannan nan mutumin nan na ƙasa kenan, wata alamar mutumin nan. In ka dawo gurin za ka ga shi nan coins ya ƙaru da kai refreshing. Da guda 300 da wani abu ne, yanzu kuma ya dawo guda 800, guda 8,341 haka ya dawo. Haka za ka kai ta earning coins. In kana so kuma bari mu dawo gurin can, bari mu dawo home ɗin nan ga alaman nan. In ka zo nan za ka taɓa nan gurin, akwai gurin nan za ka taɓa shi ma in ka zo, amma shi so ɗaya ake yi. Na riga na taɓa na kun ga zuwa a nan gurin na yi earning coins guda 50 ne a nan gurin. Nan za ka taɓa da yanka earning coins guda 50. Sai kuma za ka iya dawowa nan home ɗin nan sai ka shige shi. Bara mu shige shi mu gani. Mun shiga home, nan ɗan talla ne suke ɗan kawo mana akan apps ɗin. Bari mu gani. Yawwa gashi nan tallan apps ɗin dai duka dai gashi dai sun kawo talla dai kawai gaba ɗaya ne dai akan apps ɗin dai. Nan maganganu ne kawai dai akan apps ɗin dai kana ganin dai. Yau mun gode. In ka ji daɗin kallon bidiyon da Allah ka manta dai ka samu ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sai ka danna mana alamar ƙararrawa ka zaɓi wal, yadda za a riƙa sanar da kai bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mun gode.